da aiki. Lafiya kalau. Daga ina kuke? Dan je nan gidan biki ne. Gidan biki. Kuma ku ba ku san dare yayi ba ko? Ina takardun mota? Kuma ina da shi me kake da? Ba ni takardun mota. Wannan fake ne, wannan takardun ba sai na bude ba. Baka karanta wannan na ce ma marasa kyau ne, ka bani driving license bayan wannan takardun motar naka fake ne. Driving license shi ma wannan fake ne. Ba ni tinted permit. Ba wannan ba aikin ba. Okay, kana so ka gaya min ni zaka koya wa aiki? Ni zaka koya wa aiki ka same ni cikin uniform ka gaya min abu ba aiki na bane? Saboda ban kai ka office ba. In kama ka kana matashi karfe 12 dare a mota, me kake ci? Cin abinci ma laifi. Ba ni in check ba. Wannan ma deep fake ne da Allah. Ka bani asalin takarda ina tambaye ka. Ga asalin takarduna. Ai kamar rashin kunya fa, zan kai ka office billahi lazi. Na gaya ma. Ba na asalin driving license. Wanda kuma na baka wani kai kar ka ƙara magana, in ka ƙara shigan mun aiki fito waje. Ku fito waje. Ku fito waje. Ku fito waje tunda koya mun aiki na za ku. Baka hakuri sai dai mu gaba da ni za ka gaya wa aiki yaushe ka san kai gaba ɗaya yaushe aka haife ka. Shekara ta 31 yana aikin dan sanda. Wannan shekarar ƙarshe ita zan yi wannan haƙura da aikin nan. Kana gaya mun wani abu? Wallahi ka ƙara magana sai ka fito. Ba ni takardun mota. Ana magana cin ɗazu ku sai ka ce ba ku yi makaranta ba. Kai baka san takardar mu ai mota ba, ya za ka ɗauko takardar ko sai ka bani. Wannan kake so. To yanzu dai na ga takardar mota, kai da cin ɗazu ka san takardar da nake bukata ga tsaya. Saura driving license ai. Au ba gama ba. Ba gama ba driving license. Da mana da takardun mu muna jiran mu. A gida ya kake ai da sauran takardu. Ina takardun namban ka. A'a. Maza ka ba mu takardun namba. Tun ɗazu da kuna so ku ɓata a kanku lokaci. Ofisa. Ai, ta rashin kunya ga mun ku. Ku matsala ce da ku abokanan mu ne ku amma sai ku ta kuna wuta da yawo. Kai baka nan. Rike Saudu. Kuna tsaya kuna wannan din mutane, kai da tun ɗazu ka sa abin da ya kamata. Awa sai ka ce ba abokanan mu ba. Timina. Aha, da to na gode sosai. To ai sai ku amshi namba ta saboda an kama ko wani abu ko da ku je can ku ba wani abokin aikin na kuɗin ba gwanda ku kira ni ne waya ɗaya ku ban 500 kuɗin ya ko sauri sa 091 sai da predator kuke yawo. Ege ne yaran can da ganin kana shan shaye-shaye ku. Allah ya zaba ku ban wani abun ma a ciki. Na je na wannan. To ba komai dai sai mun haɗe. Muje. Yawa zo. Bye. Yanda na haɗa balance ɗin nan 1,500 bari in samu salallaba in je in cire mai uniform ɗin nan kafin ya tashi daga bacci. Kar ma na gasken ma su zo kai su randa ni dan bura uba 1,500 ɗin da bani. Nan garin ma fa yare na mun hankali. Malam ina Bilal yake? Ba sallama. Tambayar ka nake ina Bilal yake? Ba sallama. Ban gane ba sallama ba. Sallama ce ta kawo ni? Ba nan. Wai ga mutum nan ma ina gani. Malam ina kayana yake? Na ban bace ba. Ban gane baka bace ba. Dan Allah mai gida wallahi na yi tunanin na danna labata na ni ban gane ka danna labata ba. Malam ka ban kana. Sai sa suka ce baba na nan. Ko cewa ka faɗi ma na fasa ko kudi na zaka. Dan Allah dan annabi ne gida. Ka dan kama ai shara dan Allah. Ahmad. Ka gama kayan lawa? Malam ka ban kaya. Dan Allah mai gida ka ni fa gaba ɗaya na fasa ma ko kudi na zaka ba. Yanka kayan shi kawai yanka. Baka ji me nake cewa bane? Za mu samu matsala da kai. Dan Allah mai gida kaya. Malam zan ma yi la a bakin ka fa. Amin dan Allah ka iya tsinka mu wasu kayan. Kala ne kayan naka. Ban gane wani kala. Kawo ma kaya malam ka ce mu wani kala ne kayan na? Ahmad da Allah haka ya dinka mu. Wai ba su ka ba wannan mutumin jiya ba? Kayan nawa bayar? Kaga malam kai ka fito min da kayana. Kayan nawa ka bayar? Dan girman Allah mai gida ka hakuri zan baka gishirin kamara ina da red made malum dan ana. Ka fito min da kayana ko mu samu matsala da kai yanzu.
sorry.